Assalamu alaikum jama'a. Yau gani zan yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa. Ni ba mutum bane da nake son yawan maganganu akan wasu abubuwa da suka shafe ni da kuma wanda bai shafe ni ba. Wannan dalili ne yasa zan yi magana, saboda maganan ya shafe ni, ya shafi ɗan uwana 'yan fim, ya shafi dangina da 'ya'yana da duk wani ɗan uwana ma. A kwanakin baya da suka wuce akwai wasu videos da nake kallo haka a TikTok, nake ganin yadda wasu malamai waɗanda suke sanye da riga na addini suke tsaye akan mumbari na addini suke fitowa social media suna faɗin maganganu akan 'yan uwansu malamai, wanda nake ganin hakan kaman kuskure ne a nawa kallon, a nawa tunanin, a nawa fahimta. Ana kallon su ne a matsayin malamai na addinin musulunci, addinin da yake koyar da tarbiyya, addinin da yake koyar da ya kamata. Sai nake ganin kuma suna amfani da wannan rigar, suna yin abin da duniya za ta rinka kallon addinin na musulunci ta wani fuska na daban. Sai nake ganin hakan bai dace ba. A ciki akwai wani malami da na yarda da nagartarsa, na yarda da iliminsa na addini, wani mutumin Bauchi. Sai na je yana kiran wani malami da Dr. Jaki na dutsen Tanshi. Lallai wannan sunan bai min daɗi ba, yadda na ji malami yana kiran ɗan uwansa malami da Dr. Jaki. So abin bai min daɗi ba kwata-kwata. Har nake cewa da ina da hali, da ina da dama, da zan ga wannan malamin, da zan mishi magana in ce bai kyauta ba. Bayan wannan, after some days, still sai naga kuma wani shi wannan mutumin da ake, wannan malamin da ake kiran shi Dr. Jaki, yana baje wasu malaman kuma na addini, manya-manyan malamai wanda na tabbata sun fi shi ilimi, sun fi shi nagarta, sun fi shi kusanci da Ubangiji ma. A cikin malaman da ya rinka bajewa akwai Sheikh Dr. Ali Fantami, akwai Shehu Dahiru Usman Bauchi, da sauran manya-manyan malamai na izala da na ɗarika da